Naziru Sarkin Waƙa TV. To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dan uwana masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ina miko sakon gaisuwa ta a gare ku. Kano, Nigeria, kaf gaba daya da mutanen Niger. Ina alfahari da ku. Allah ya bar mu tare. Allah ya bar mu da ƙaunar Annabi. Sannan kuma ina godiya, ina miko gaisuwa ta gare ku. Kuma ina godiya da irin al'amuran da kuke taimaka mana akan al'amuran rayuwarmu. Kuna taimaka mana wajen YouTube ɗinmu na channel ɗinmu, ma'ana Naziru Sarkin Waƙa TV. Muna godiya sosai, don gaskiya ina jin daɗi sosai game da taimakawa da kuke mana. Niger, Allah ya bar mu tare. Nigeria, Allah ya bar mu tare. Mutanen Kano, godiya nake yi. Ga saƙona zan kai ga babban abokina Sadiq Hadashimo. Ina matuƙar godiya a gare ka. Saboda gaskiya ka taimaka min wajen ɗaukaka channel ɗina sosai. Ina matuƙar alfahari da kai. Kai ma Allah ya ƙara ɗaukaka ma channel ɗinka har tafi haka. Allah ya taimaka mana dan Annabi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Daga ni naku Naziru na ma'aiki, ko kace Naziru Sarkin Waƙa. To amma sunan channel ɗin namu dai kun sani shine Naziru Sarkin Waƙa TV. To Allah ya bamu da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.